Ko ka taɓa tunanin dalilin da ya sa manyan mutane da dama idan ka kira su wayan ba zai shiga ba, amma in su suka kira ka number zai shigo? To kai ma a bidiyon nan zan koya ma yadda zaka iya kulle layinka, ba dama wani ya kira ka amma kai in ka kira shi zai tafi. Kuma zaka iya kunna data ka yi komai da komai, amma fa idan mutum ya ɗaga waya ya kira ka number ba zai shigo ba, zai iya ce mai ma number does not exist, kwata-kwata babu number a internet. So ka biyo ni a bidiyon nan domin kai ma ka karu. Da farko zaka shiga dial code ɗin wayanka ne kamar haka. Zaka danna *35*00 guda 4 sai ka danna hash, sai ka danna akan layin nan. To daga zarar ka danna, duk wanda yake so ya kira ka, idan ya kira number ba zai shigo ba, amma kai idan ka kira shi zai tafi. Idan kuma kana so ka cire number ko da shi zai shigo zai fita sim ɗinka ya dawo daidai, sai ka je wannan gurin ka danna #35* sai ka danna 00 guda 4 sai ka danna hash sai ka danna akan wannan layin. Daga zarar ka danna ana kiranka direct number zai shigo. Sannan akwai wani bidiyoyi da yawa da na saka a YouTube channel ɗina mai suna Abubakar Sadiq TV. Idan ka je YouTube ka duba za ka ga bidiyoyi da yawa, saboda TikTok ba kowane bidiyo suke ba da dama a ɗora ba. Kar ka manta ka yi subscribe idan ka je channel ɗin. Mun gode.